ɗakin nan ɗakin bacci na kuma da wannan daren me kake nufi ne? A karki damu, kwantar da hankalinki, ba wani abu bane na damuwa, kawai abu ne na ujula. Duka bai kai minti 3 za a yi a gama ba. Menene abu na ujula kuma? Ni ba na son irin wannan maganin, kuma ka ce wai minti 3? Kai kamar ya ma dai, dan Allah ka fita ka bar min ɗaki na. A karki damu, ina nufin minti 3 da nake nufi ma ɗuma ba juna nishaɗi, kin gane ai, in ya so sai komai zai faru, sai ya faru koya. Bara an zauna a gefen gadon, koya kike gani? Wannan ai iskanci ne, malam ka tafi fita ka bar min ɗaki na, kar in maka ihu, wannan iskanci ne. Dama ni ma ai ba ta ne nazo zan koya miki karatu ba, kawai dai nazo ne dai mu ba juna nishaɗi, kin gane? Kawai ki bani haɗin kai ni yadda nake so, kin gane? Minti 3 kawai ya wadatar, ba wani da zafi zan yi ba, a hankali zan yi, kin gane? Kwarto ne kai, ka tafi ka fita, ni ba iska bace ba, ka tafi ka fita. Ai kuwa dai ba ni fita, dan ko ta ƙarfi ko ta arziki sai an yi abin nan, dan kuwa ba ni fita.